Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa fannin koyon Turanci. Yau kuma a wannan bidiyon abin da za mu koya shi ne jimloli tare da fassararsu. Na farko, somebody should have informed me. Ya kamata wani ya sanar da ni. I saw somebody in that car. Na ga wani mutum a cikin waccan motar. There is something to discuss. Da akwai abin da za mu tattauna a kai. You have to do something. Ya kamata ka yi wani abu. I saw him sometime. Na gan shi wani lokaci. He will invite me sometime. Zai gayyace ni wani lokaci. Everybody knows him. Kowa ya san shi. Have you asked everybody? Shin ka tambayi kowa da kowa? Everyone has a chance to win. Kowa yana da damar yin nasara. Thank you for your listening. Okay, wannan shine abin da muka koya yau. Da Allah idan kun ji daɗi, ku yi mana sharing sannan ku yi mana liking da wannan bidiyon for more videos. Thank you.